Barkanka da shigowa kundin asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode. أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan rana, da fatan kuma mun tayi cikin koshin lafiya. Allah ubangiji ya sa haka, amin. Albarka annabi da alkur'ani. Na'am, yan uwanmu na cikin wannan gida da maza da mata, yara da manya, da kuma yayyenmu gaba ɗaya, da kuma wanda dai iyayenmu, to ina yi mana sallama da fatan alkhairi gaba ɗayanmu. Na'am, to insha Allah, kamar yadda kuka sani dai a har kullum muna bayani sosai, kuma mukan ga abubuwan duk da za su kawo ci gaba da ake son su mu kawo su a cikin wannan gida mai tarin albarka. To yan uwa, sau tari ana ta tambayar mu, to dama duk lokacin da Allah ubangiji ya ba mu aron lokaci, insha Allahu duk abin da aka tambaye mu muna sane. Insha Allah, Allah ubangiji ya ba mu aron lokaci, za mu yi kokarin mu ga mun kawo shi. To shi da yanzu yau muna dauke da wani kiranye ne mai sauki, wallahi mai sauki ne, kuma wallahi yana yi, wallahi a jarraba shi. Kuma na hayaki ne. Ba na shiga bayani insha Allah akan shi wannan abunan, kan na cika ku da zakin baki ko kuma abunan, ba na bayani a kansa sosai, yan wasu ya fahimta. Insha Allah, kamar yadda zan yi muku bayani akai, haka yake, haka ake shi wannan. Yadda ake hada shi shine za a samo kaucin tumfafiya, ɗiban lahadi. Kaucin tumfafiya ake bukata, ɗiban lahadi. Ranar lahadi ma'ana za a ɗebo wannan kaucin tumfafiyar. Ko da ka gan shi, ka haƙura, ranar lahadi za ka je ka ɗebo wannan, za ka ciro shi wannan kaucin nata. Sannan idan an samu kaucin, za a samu nonon kurciya. Nonon kurciya ita ma wata ciyawa ce. Nonon kurciya idan an same su, sai a haɗa su waje ɗaya su bushe. A haɗe su waje ɗaya su bushe. Idan sun bushe, sai a dake su, a daka su, dakan hayaki. Insha Allah, dakan hayaki za a yi. Idan an dake su dakan hayaki, yadda ake yi, za a samu turaren kafi malam. Turaren kafi malam da kuma turaren yar sarki. Turaren kafi malam da turaren yar sarki. To sai a zuba a cikin wannan noron kurciyar da shi kaucin tumfafiya din. Amma awun daidai ake so aka auna shi lokaci a wajen da za ka zuba turaren cikin wannan hayakin, cikin wannan garin. Idan abunan ɗaya ka zuba, murfi ɗaya ka zuba shi turaren
to shi ma wancan shi ma aka za ka zuba murfi daya. Awun da ya zamo daya. Awun ya zamo daya. Yadda ake yi an hada shi. To yadda ake yi idan za ka yi aikin da shi, za ka ɗebi turaren, za ka dinga yin turare a jikinka kana bismillah, wane ka zo, wane ka zo. So uku ake so a zuba. Bismillah, wane ka zo, wane ka zo. To wallahi ba za a yi kwana uku ba. Ba za a wuce kwana uku ba. Duk yadda mutum yake. Duk yadda mutum yake insha Allah sai ya zo shi. Duk yadda mutum yake sai ya zo shi. Insha Allah a yi kokari a tsarrafa wannan aiki. To izinin yin aiki da wannan a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa kuma a yi sharing. Masha